hadari. Shi so bai maka ma uzuri sai kama bako da ɗan gari, duk nisan gari sai kai kashi baya gudun ka fada hadari. Da za ka bincika marar haƙuri shi ya fi shan wuya. Da na san so na da haɗari da tun farko ban shige shi ba. Dan Allah so zan ka tausayin maraye har ma kai mai uba. Gidan kowa ma za ka iske so kare mu mutane har da aljanu. So da za ka bincika babba da yaro na son gaba, so shi ne ke sa ka zulumi haɗe kukan zahiri da baɗini. Ga wasu na yawo cikin gari, ga wasu sun faɗa dandali. Me yasa so ba ka tausayin mu kullum sai ka samu garari. Tambaya jin daɗi ya fi yawa ko wuya. Babba da yaro na cikin kaso, kai kowa ma ba ka tausayi. Yau na faɗa dausayin kaso, don Allah so ka kula da ni. Wani ya faɗa so ya rasa dukiya, wani shi zai bar duniya. Kai so yana da mahadari, sannan bai maka ma uzuri, zai zo ya shige ma zuciyarka sannan bai maka ma uzuri. Kai kowa yakan ambace ka so, amma har yau kowa bai san ka ba. Ba a karatun so ɗan gari, sai dai a zauna a yi nazari. In so cuta ne sun ce mini wai haƙuri shi ne magani. Dai rauni har gashi ba na ji, ina aje ma in gashi soni. Da kashe shi kawai zanayi, da na san da yawa za su murna. Tun da shi so bai da tausayi, me yasa so ba ka tausayin mu kullum sai ka samu garari.